Like data, this voice bonus does not restrict you. Think about it. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Reliable home broadband by Airtel, the smartphone network. Enjoy faster internet connectivity on Airtel. Idan kana buƙatar a maida maka wannan tsari a jikin wayarka ko ta abokinka, za ka iya kiran waɗannan lambobin waya kamar haka domin maida ma ko kuma sayan Rccg. Nemi naka ka sha kallo. With Airtel Smartbox Outdoor Unit, visit any Airtel shop or dealer's outlets to enjoy these amazing offers. More data, more you. Reliable home broadband by Airtel, the smartphone network.